qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una sai kace ba yar musulma ba. Da dumudumin sa an sake bidiyon wato jaruma Rahama Sadau wanda take gudanarwa a cikin shirin fina-finanta na wato Nigerian film, yayin da bidiyon batsa kawai ake yi a cikin wannan film. Cikakken bidiyon muke tare da shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma ma bukata guda daya mai sauraro zuwa gare ka, dan Allah idan wannan shine zuwan ka na farko kan wato ainihin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV, ka samu hannunka mai albarka ka danna mana wato subscribe, kana ka danna mana alama kararrawa, dan haka shine zai baka damar samun zafafan labaran mu da kuma da zarar mun dora. Ga cikakken mutum yana zuwa, samu wuri ka zauna ka dauko ka, mun gode. Yanzu ku tuna wannan jaruma Rahama Sadau sananniya ce a wannan masana'anta ta Kannywood da kuma Najeriya baki daya. Yayin da idan za ku tuna a baya wannan jarumar ta yi kokarin komawa shirin fim din Nigerian film, yayin da yanzu kuma daga bisani ta koma. Wannan zafin bidiyo da yake tawo a social media mutane sun ji ba daɗi a zuciyoyinsu. Ya za a ce wannan ya ce kuma musulma ta dinga aikata irin wannan abubuwa? Idan kuka kalli bidiyon za ku ga yadda take rurrungume mutane, take rurrungume namiji kamar wani mijinta ko kuma wani abu haka. Abin da ta bata kyauta ba, yayin da wannan jaruma Rahama Sadau ta wallafa wannan bidiyon nata a kafar sada labarai na wato Instagram. To Mr. wannan bidiyo ya dade yana ta yawo a social media, yayin da mutane suke ta cece ku ce akan wannan bidiyo. Ita kuma wannan jaruma Rahama Sadau ni dai ban taba ji ta yi wato zazzafan martani akan wannan bidiyo da yake ta yawo a social media ba. Ta yi gum abinta, yayin da take ganin cewa abin da ta yi kamar daidai ta ba wani ta bata rai ba. Kowa ra'ayin kansa yake yi, don haka ita ma ra'ayin kanta za ta yi abin da kowa yake so yake yi wa kansa, ita ma abin da take so hakan shi za ta yi wa kanta. Yayin da wannan jaruma a baya waka da ta fara yi wadda ta wato tashi hankalin mutane, wata waka da wadda suka taba yi da wato wani mawaki dan kudu wanda take rurrungume wannan jarumi. Baya daga nan sai ta koma ita ta ce za ta zama jaruma ta wato masana'antar wato India wanda suke shirya fina-finai na India, sannan kuma ta ƙara dawowa ta dawo wato shirin wato Nigerian film, yayin da wannan bidiyo ke tawo a social media. Ku je ku sacin bidiyon domin kallon cikakken bidiyon. Subscribe, like and share Hausawa Kano TV. Mun gode kallon wancan na mai albarka.